ku danna mana subscribe idan har yau ka fara shiga gidan TV nan namu. Idan kuma dama tun can kuma abotan shigowa ne, danna mana like, sannan ku yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinku a dangane da bidiyon nan. Ashe zuciyata irin taki ce, mafarkin mu ɗaya ne yanzu na gazgata. Ashe zuciyata irin taka ce, mafarkin mu ɗaya ne yanzu na gazgata. Muna fata kun ji daɗin wannan waƙar da gidan TV nan namu ya ɗau nauyin kawo muku ita. Sannan za ku danna mana subscribe domin jin daɗin ku a kowane lokaci. Mun gode.